ni bara na ji labarai ma ya fi min zaman banza. A yau ne muka samu labarin cewar wannan shahararren mai kudin wato Alhaji Yakubu yau ‘yan ta'adda sun tare shi sun kwace dukkanin dukiyar shi, sannan an tabbatar da makami suke bashin su ba wai MT suke zuwa ba. Kai baka san me yake faruwa ba. A me ne yake faruwa? Yanzu nan nake jin labari. Ina Malam Yakubu wannan attajirin da ake faɗa. Na gane. Wanda nace ma na ji labarin sa BBC. To yau yan fashi da makami sun tare sa sun hallaka masa dukiya duka. Kai yanzu bai da komai aka ce. Yanzu nake ji a labaru. Na lura fa yanzu kai ina kawai yan fashi ne suka adabi mutane. Ai shi yasa ka kalle ni yanzu bana yawo. Ko da yake fashin nan ma dai wanda suka raina wayo suke. Wallahi ina fashi ne. Wallahi ina raba ka. A rance da Allah yan fashin nan wallahi ba su da alƙawari. Wani wanda ya zai fashi na kasan nan. Wallahi kai shikenan da bindiga ba suke tafiya ba. Ka so ma bata mun rai ma bari ko. Ya ka wallahi bai in ga maka wallahi ba ruwan su da babban ba ruwan su da yaro. Wanda ma ci gaba da jin labarai na. Sabida me zan zo? Ka zo mana kai. Zo ba magana ake ma ba. Ba zan zo ba. Sabida me yasa? Kai aka daina ana magana. Ya mana kai. Ya kana tare ni ba? Kai ba magana ake ma ba ne. Kai? Kama kasa. Ko me ya jiki na ni ne. Nan za ta. Wannan ta yi zuwa kasuwa ai. Ware kai. Ware.